wannan abu da aka kaddamar yau ta wannan Hyundai Kona kuma da ka fada mota ce wanda ke aiki da wutar lantarki ana nufin ba sai ka sa mata petrol ba ba sai ka sa mata diesel ba zaka laka ta ne kawai cikin gidanka ko inda kake aiki ta yi charge kuma da ake charge cell phone abinda mutane ke ta tambaya shine to ana cewa a Najeriya ana akwai matsalar wuta amma duk wanda ke da fridge gidan shi ko air conditioner ita wannan motar yana iya charge din Likey